Ku shiga manhajar ku ta YouTube ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode. Akwai zamanin da aka ce a ƙasar Filato duk inda haka musulmi aka shi. Da yake zamanin Obasanjo ne sai Obasanjo ya tashi ya tsaya aka janye wannan magana. Amma duk inda haka musulmi a Filato kashewa za a yi. Yanzu abin ya zama ya ci gaba, masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Abin ya gagari gwamnati mun san yadda za mu yi. Me kake nufi? Me kake nufi malam? Na ce in abin ya gagari gwamnati ta ba mu izini mun san yadda za mu yi. Kamar me za ku yi ta maimai? Da za mu gaya maka da tun da su ce sun gaji ba. Da sun ce sun kasa su gwamnati. To zan gaya maka a lokaci. Malam kamar me za ka kira ga al'ummar musulmi dangane da wannan abu takaici da ya faru? Yawan musulmi muna kiran ba da haƙuri a shiru kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. Idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba kuma sai mu shiga namu. Kamar malam me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari? Na farko dai waɗanda aka kashe a biya diyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma waɗanda aka kama sun yi wannan laifi hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji. Kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba ta bari mana waɗansu su kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu, mun faɗa a cikin laluma har mun faɗa a cikin zafin jawabai irin wannan wanda yanzu ba ya zama dole ba. Gaskiya ba za mu yafe ba za mu bari ba, ba za mu bari abin da wuce kawai yadda ke wuce kullum ba. Malam kawai yanzu gwamnati ta tura da dakaru na musamman ana neman inda suka aikata wannan abu kuma da mana cewa an kama wasu da dama. Kun yanzu da matakan da gwamnati kawai yanzu take ɗauka? Da daman da aka ce an kama sun kai nawa? Sun gama 20. 20 suka ci. 20 suka kama? Wanda suka da hannunsu? Cikin dai wanda suke hannunsu sun sa 20 wasu sa ana neman sauran. Ana neman sauran? To malam kun gamsu da waɗannan matakai da su hukumomi suke ɗauka yanzu na ganin an farauto wanda suka aikata wani abu? To muna gani sai mun ga iyakarsu ai. Sai mun ga iyakarsu. Kawai yanzu kamar ana cewa akwai waɗanda da wannan abu ya faru sun tarwatse ba a san ma ina suke ba. Daga bayanan da kuke samu mutum nawa ne yanzu kuka iya tantancewa sun dawo? Da aka dawo da gawarsu ko? Waɗanda suke da rai suka dawo wuraren ku ko kuma kuka ji labarin cewa sun dawo? Wanda suke da rai kam sun dawo sun san shi asibiti. Marasa lafiya kuma mutum 12. Su ne marasa lafiya. Akwai mutum wajen 37 masu rai. Asibiti. Akwai mutane 14 a asibiti. 37 kuma sun dawo. 37 kuma sun dawo. Kuma 34 zuwa da 4 su ne. Wanda suka rasu kuma? 30. Saboda 22 ne aka gani sauran ba a gan su wadda. To ana tsammanin kuma ko sun ji su cikin jeji sun yi musu abin da ba daidai ba. To malam da za ka ce game da wannan alƙalmin da ake bayani? Ita sun da ba mu samu wanda suka fi su gaskiya ba sai mu rike su akan alƙalman gaskiya. Akwai wata tuntuɓa ne yanzu da kuke wa gwamnati a game da wannan abu da ya faru? Wato tun da abin ya faru kawo yanzu ne muka so magana da gwamnati yadda muke magana da kudin nan muna gaya wa gwamnatin Najeriya ne
muna gaya wa jama'an Najeriya ne maganar da muke ta yanzu nan. wani wasu kalamai za ka ƙara ba wa al'ummar musulmi na kwantar musu da hankali ganin cewa hankali ya riga ya tashi? Ai tun jiya muka so ma ba da haƙuri, kar a yi aikin rashin hankali, kar a ɗauki doka a hannu, a tsaya a ga yadda za mu yi da gwamnati. Idan gwamnati ta yi mana abin da za mu faɗa, to shi kenan an daidaita. Idan ba ta yi ba ko kuma ta soma ta kasa, nan kuma sabon labari. Kafin gwamnati ta kai ga biyan diya kamar yadda kuka nema, wani hali iyalan waɗannan al'umma za su shiga? Za ku tallafa musu ne ko kuma ku wani abu da za ku yi? Abubuwa mu da kuɗi a hannun ba ma gwamnati tana da kuɗi. Masu taimakawa kuwa gwamnati ne, su ne za su tallafa wannan wanda aka yi musu wannan abu. Ba mu da kuɗin da za mu ba su. Malam, akwai wasu da suke cewa wannan gari an daɗe ana fama da irin wannan matsala. Wasu na ma cewa a tashi garin, kai me ra'ayinka? A tada garin, inda an kasa zaman lafiya kan a tada garin mana. Me zai gari ya hana mutane zaman lafiya. Da yan musulmi ne ake tarewa a ce ina rago mu sai a ba da musulmi a je a yanka. Yanzu ku ya zama a'a, masu zikiri za a tare ma gaba ɗaya a kashe su. Saboda haka ta da garin daga wannan garin da abin yake faruwa ya fi sauƙi akan abin da zai faru in an fusatar da mu. Kamar me zai faru, malam? Ba shi da kyau. Kamar menene wannan mara kyau? Shi ne tashin hankali. Malam, shekarun baya irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ya sa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Plateau. Wannan yana cikin kiraye-kirayen da kuke wa gwamnati na ƙoƙarin daƙile irin wannan da ci gabansa? Muna gaya wa gwamnati ta yi ƙoƙari ta daƙile wannan abu, da zama duk inda ka ga musulmi a kashe shi. In an ga kashe su a hali ko a ƙasarsu ba su yi laifin komi ba. Saboda haka mu dai masu goyon ba masu cewa a tada wannan garin tun da ba zaman lafiya, ya hana ƙasa zaman lafiya, a tashe shi, a sa sojoji a wurin tunda mutane sun kasa riƙe ƙasar. Mun gode ƙwarai da gaske. Ƙara lafiya. Wani za mu masu salatu taziya, za mu sun da taziya wa mutane. To, salamu alaikum. Muna yi wa shugaban ƙasa ta'aziyya kan jama'a ƙasarsa waɗanda aka kashe ba su yi laifin komai ba. Muna kuma gaida iyalan waɗanda aka kashe, Allah ya ba su haƙuri. Dukan mutanen su riga sun zama biyan bukata tun da sun yi shahada. Allah ya ba su haƙuri. Wani jama'an da abin ya shafa muna musu ta'aziyya, muna ce Allah ya ba su haƙuri. Amma irin wannan abu insha Allah ba zai ƙara faruwa ba. Ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Za mu yi alƙawari da gwamnati idan ba za ta yi jama'an ta ba ta ba da wuri waɗansu su kama su riƙe. Ba za su fara samun faruwa irin waɗannan abubuwa. Kira Ikare, Ikiti, sai Kogi, wajen lokacin jama'a waɗanda na kama sunayen garuruwan ko da yake ba gaba da ke samun garuruka irin waɗannan ba sai hankali. So ɗin wannan ta'aziyya ku faɗi yin faɗa ma na da haƙƙi maɗaukin gaɗa ko ɗuna ga bai mu yi wundan kutan wadda ya faɗa Allah hukka muniyar Allah ya hu nan ba da hukka muniyar ɗin ɗin ɗari go alamoni na bai Allah barki na bai sai wa ɗari go da hukka ke so bai wata ta ɗaukar kanar da ne ne na wani bai ɗan waɗanda ɗaɗɗuwa. Na wani bai wani ba da hukkan jamu Allah hukkan jamu Allah hukkan jamu Allah hukkan jamu
to muna godiya mun gode kwarai malam yawa Mota ta zo? mu a Najeriya ba dauke mu da muhimmanci gaskiya mu a Najeriya mu musulmi gaba ɗaya ba dauke mu da muhimmanci a Najeriya ba Kai mai yabo mai ba. satan wato a kebe wanda suke tijjaniya mai gida da Allah kar ku saki sai mun saki ko alama ai mu yake ɗaukar mu nan ku ne yawa Kar ya riga mu. yawa Ga shi da Allah dan mun hotuna. Dan mun hoto da da Allah. hotuna ne na Wanka ya Allah ka sa dausayin nan kabarin su ya zama dausaye daga cikin dausayin gidan aljanna. Waɗanda suka musu wannan abu, ya Allah muna roƙonka ka hana su bacci, ka hana su cin abinci, ka hana su bayan gida, ka hana su zaman lafiya, sai sun zo da kansu sun bayyana kansu. Allah duk wanda ya sani da wanda ya ji labari da wanda ya gani bai faɗa ba, Allah muna roƙonka ba za mu iya da su ba, sun fi ƙarfin mu amma Allah ba su fi ƙarfin ka ba, ka mana maganin su. Allah muna tawassuli da littafin ka na Alƙur'ani.